Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kawo muku update duba da hanyar da za a samu rufin asiri daidai gwargwado. To yau wata hanya ne muka zo da ita wanda insha Allah in dai ka bi wannan bidiyo da za mu yi daki-daki, hanya ce wanda babu ruwanka da issue na ATM card, za ka yi arbitrage cikin yardan Allah kuma ka samu alkhairi yanda ya kamata. Kamar yadda kuke gani nan ga Deriv, ga Binance, ga airtm. To za mu yi amfani da waɗannan application guda biyu wajen yanda za mu sami alkhairi insha Allah. Kuma wannan kusan kullum ne mutum zai yi. Ba ruwanka da sai wata ya yi, sai tsakiyan wata, sai waye sai waye. Kullum ne za ka yi ka kuma samu abin da ya kamata. Da farko mutum zai shiga cikin Deriv nashi. Za ka siya dola ne daga cikin Deriv. Idan ka siya dola daga cikin Deriv sai ka tura ta cikin airtm. In ka tura daga nan kuma sai ka yi fee a Binance ka samu abin da za ka samu. To kamar yadda kuke gani gashi nan muna cikin Deriv. First abin da mutum zai fara yi menene? Daga nan ga inda kuson na yake nuna, inda kuso na yake ɗin nan ga layi guda uku daga sama kenan, hannunka ta haguna. To za ka taɓa wannan wurin layi guda uku. Idan ka taɓa ya kawo ka nan, wuri na biyu inda za ka shiga shine kashiya. Idan ka shiga kashiya sai ka je Deriv fee. Za ka siya dola kenan a cikin Deriv, daga Deriv kuma ka tura shi cikin airtm ka kuma sami abin da za ka samu. Bari ya buɗe. To ga mu a cikin Deriv. Yau muna 21 ga wata. Gashi nan dala a cikin Deriv kowane guda ɗaya kamar yadda wannan na saman yake. Farashin shi gashi nan na yi highlighting shine fa dola in naira kai. Kowane dala ɗaya 739.50. To misali mu ce za mu siya dala 50 ne a wannan farashin. Kamar yadda wannan gashi limit nashi in an lura a nan 50 ne to 400. To misali mu ce let's say mu ce za mu siya dala 150 ko kuma mu ce dala 100. Misali muka ce za mu siya dala 100 a kuɗin Najeriya nawa dala 100 nan ya kama. Gashi nan in kun lura daga ƙasa a kuɗin Najeriya naira 73,950 shine yake making $100. To idan muka yi fee muka siya dala 100 a cikin nan, what next? Me zamu? To daga nan kuma abu na gaba da zamu yi shine zamu yi withdrawal. Withdrawal ɗin nan da zamu yi ne daga cikin Deriv namu zuwa cikin airtm. Ya zamu yi withdraw? Har ila yau shi ma daga nan layi na saman nan gashi nan inda kuso na yake mutum zai taɓa. Za mu sake komawa cikin kashiya sai mutum ya taɓa kashiya. Daga kashiya kuma sai mu ce withdrawal. Idan muka ce withdrawal za mu yi requesting na withdraw kenan. Bari ya buɗe mu gani. Idan ya kawo ka nan sai ka ce send email. Kana ce send email kawai next abin da za ka yi shine za su yi mailin ɗinka. Sai ka shiga cikin email ɗinka. Bari mu duba mu gani don watakila yanzu ma har sun turo mun a cikin email ɗina. Bari in shiga cikin email ɗina na ga ya shigo ko bai zo ba. To gana a cikin email nawa. Bari in taɓa wurin update. Kamar yadda kuke gani gashi nan Deriv verify your withdrawal request. Sai a shiga. Idan ka shiga cikin wajen withdraw ɗin gashi ne ka ce yes it is me. Kana ce yes it is me zai mayar da kai cikin Deriv. Idan ya mayar da kai let's say na riga da na siya $100 ko in ce mun riga da mun siya $100. To number one enter withdrawal amount. A daidai nan sai in saka 100. Gashi nan na sa 100. Mataki na biyu fa sai in zo in zaɓa. Gashi nan airtm withdrawal sai in yi withdraw. Kamar yadda kuke gani a daidai nan gashi nan within 1 working day. To baya kaiwa. Kana taɓa nan zai kai ka next kawai inda zai kai ka za ka ce confirm ne. Kana ce confirm shikenan ka gama da Deriv. To zai sauko cikin airtm. Idan ya sauko cikin airtm ɗinka bari mu shiga cikin Binance. In ya sauko cikin airtm ɗinka ko kuma bari mu shiga cikin airtm ɗin mu ga a yaya yake zuwa cikin airtm.
idan kai requesting na withdrawal daga cikin Deriv kamar yadda kuke gani zuwa cikin airtm, to wannan layin wannan misali gashi nan receipt, in kun lura na yi receiving ne, na yi withdrawal na $10, to kamar yadda kuke ganin $10 ɗin nan ya sauka, haka $100 ɗin zai sauka. Za ku ga receipt kamar yadda misalin wannan yake. Idan ya sauko daga cikin nan, next abinda mutum zai yi shine zai shiga cikin Binance nashi. Bari mu shiga cikin Binance P2P. Ina ga Binance P2P ba sai mun tsananta ba. Mutum ai ya san yadda zai shiga cikin Binance P2P. In ma mutum bai sani ba da insha Allah daga bidiyo na gaba za mu yi bayani. Idan ka shigo cikin Binance naka, kamar yadda kuke ganin nan sama gashi nan inda kuso na yake, gashi nan yana USD, currency din kenan. To bari dai in taba don mutane su ga yaya ake sa currency. In na taba kan currency gashi nan please enter currency. Sai in zaɓi USD. Idan muka zaɓi USD, abu na gaba shine gashi nan kuma inda kuso na ɗin ne yake, inda aka rubuta filter, zan taɓa wajen sai mutum ya taɓa wannan wurin. Idan mutum ya taɓa, har ila yau gashi daidai inda kuso ɗin nan yake gashi nan airtm, sai mutum ya zaɓi airtm. In ka zaɓa sai ka ce confirm. Idan muka ce confirm, yanzu ga wannan na farko ɗin nan LCD, kaga kun gani USDT, wannan $1.004 kenan fa USDT abinda zamu abun nan. Kuma wannan limit nashi shine $200 zuwa $300. Kar a mance mu kuma mun siya $100 ne. Sai mu sake komawa cikin filter namu, a nan sai mu rubuta $100. Sai mu saka $100 a matsayin da mu siya USDT da dollar na dala 100 yanda muka siya. Ga wannan intercambia, in kun lura 1.007 shine dollar kenan fa USDT. Sai mu ce buy. Idan muka ce buy, a daidai nan sai mu rubuta amount ɗinmu na dollar. Dala 100 nan da muka siya. To gashi nan abinda za mu samu quantity a wannan dala 100 ɗin shine 99.3. 99.3. To idan muka riga da muka yi wannan P2P ɗin, muka siya USDT da dollar, muka yi receiving 99.3, next abinda za mu yi shine za mu dawo wurin currency namu sai mu canza ya koma NGN, kuɗinmu kenan ta Nigeria. Idan muka koma kuɗinmu ta Nigeria, kar a mance dollar ɗin da muka siya a kuɗin Najeriya dala 100 ɗin nan naira 73,950. To a nan misali bari mu ce za mu siyar da dala na 70,000. Gashi nan na rubuta. Sai in ce confirm. Sai mu zo mu ce sell. To ga wannan Hilari zai siya kowace dala ɗaya USDT ɗaya a matsayin 751. Kar a mance kuma a receiving ɗin da abinda muka siya mun siya dala 100, sannan da muka yi P2P daga airtm ɗinmu na dollar ɗin nan, za mu yi receiving 99.3. To yanzu idan za mu siyar da 99.3, ga abinda za mu samu a kuɗin Najeriya naira 74,584. Shi kuma dala 100 nan da muka siya daga cikin Deriv naira 73,950. To yanzu sai mu shiga cikin calculator. Sai mu ce 74,584 a kwashe naira 73,000. Ok, ya riga da ya goge amma dai ina rike da lissafin. A kwashe naira 73,900 da naira 50. Kun ga za mu samu riban naira 634. To kar a mance idan mutum ya yi withdrawal daga cikin Deriv zuwa airtm, wani lokaci baya wuce 1 hour ya sauka, wani sa'ili kuma yana kai 2 hours ko 3 hours ko makamancin haka.
aƙalla dai a rana za ka iya yin wannan trading ɗin so 4 zuwa so 5. To yanzu mu ƙaddara mun yi na farko sai mu je mu sake yi. Wannan a ce shi ma wancan idan mun sake da mu samu 600 da naira 34 nan sai mu ce times 5 in muka iya yi a rana so 5. Kun ga muna da naira 3,170. In muka ce times 30 a ce a kullum za mu samu 3,100 da naira 70 ɗin nan mu ce sau 30 na wata ɗaya kenan. Mutum yana da 95,100. Wannan shine arbitrage da mutum zai yi tsakanin Deriv, airtm zuwa Binance. Kuma wannan unlimited ne. Sabida a kullum bari in shiga cikin Deriv na nuna mana wani abu. A kullum Deriv daman da za su baka na withdrawal daga cikin Deriv ɗin zuwa cikin airtime shine dala 2,500. Dala 2,500. Sai dai limit nasu kuma na buy. Kamar muka koma cikin kashiya. Bari mu ce za mu cikin Deriv P2P ɗin kenan. Limit na buy a kullum shine $500. Haka sell ma $500. To aƙalla kun ga in muka yi so 5 ɗin nan dala 100 so 5 shine lissafin mu zai fita daidai kamar yadda yake a nan. A wata za mu sami abin da ya kai naira 95,000. Ga wanda bai taɓa rijista na airtm ba zan ajiye link a description sai mutum ya yi ƙoƙari ya bi ya yi rijista. Haka shi ma Binance ɗin in mutum bayi da shi duka za mu saka har Deriv ɗin ma wanda bai taɓa yi ba zai iya rijista da Deriv, ya rijista da Binance sannan ya rijista da airtm ya ci gajiyan wannan arbitrage insha Allah. Har ila yau muna daɗa tunatar da mutane wanda bai yi mana subscribe bai ya daure danna mana subscribe kana ya danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.